wallahi riko biyu wallahi hankuri na ne dazu yanzu lahira na baki wallahi yanzu lahira gabran lau gabra da Allah ya sace ka bakin banza gajeren bakin irin da kai bari bai kamata ku yi riki na dan ce ko dan wani da bakin ciki yaka kwana to kaci dubun mun haɗu 1000 ba hankali mana to ka raba mana wani kuɗi ne da kai kana ba surutu ba ku ba dalla wani ya mutu mu dole na mutuwa kashe mutane ke mutu amma dai a cikin biyu ba dole da 20 sai na ga kwalinta yana doga ta idiya kai akwai sa'a na biyo kai shashasha ne kai ni akan caca zaka ce min shashasha to kar ba hankali ina da gaya maka ba hankali ka san dan caca in kana sure shi ka zahirci ne boga mai wakin ciki ya kara bace ba hankali mana to ka raba mana bude babba sa'ata kai kokari ka nunnuge wanda kuka yi ka gane ka sa shi cikin tsakan bakin ciki ai watan ta kai mahallin da ka rusa sa kai mana in kana yi in ba kai nuna shine caca aljihu baya ka zai ni dariya yana sa mutum haushi ba ka zai na mai dariya a tashi na da ribiyon nan dari za ka dauka to a tashi tallar rake sa me kudi me 50 dai babu kudi nin kato me na ka sa to ka ci gaba da abin ka mana ku yi da kudi babu to aka da abin kudi me talatu a caca talatun to ai ba kai kadai ka so ta ba mu ma muna so sama talatu da kudi na kudin gaban naka kudin gaban naka to shigo kudin gaban ka ga su to shikenan kudin gaba daya kada wallahi sai na hidda biyar don talatu ba ta kai haka nan ba wallahi sai na wallahi ta wuce nan a 3,200 duka sai ka faɗi ya kudin ku buga a buga ai shi milla akai ko a buga ba sai ka faɗi abin da ka zo da shi barin ga takun yar halak to kuma ta talatu a can Suwiti yar baya kike ko yar iska a'a wallah iskanci ko halacci bakati dai ta walshe ka asha kai tun 20 ta mata kwalkwalinta kai wannan wuta akwai sa'a ga kama ku da kacin ya a caca to a baka na zuwa sassabe gona ko baro ni fa ganin laushi fa ba zai hana ni tankade ba wallahi Allah ganin laushi Allah sun na mutuwa wallahi sun na mutuwa shekara ta nawa gidan yari mutum nawa ne kashe an ka mai an ka saki wallahi ni da ni da akuya duk ɗaya na a ɗar mai a saki gaskiya ne ka ci haji ka dawo wallahi in buge baki ne aka yi da ɗar ne ba wata ga za a sako ni wallahi tallahi ƙarya kake wallahi na Allah katina rike min kuɗi na rike mat rike min kuɗi na rike mat Mansur wallahi riko biyu wallahi hankuri na ne dazu yanzu lahira na baki wallahi yanzu lahira lau
bana da Allah. Ya sace ka. Bakin banza gajeren bakin kirin da kai. Bari bai kamata ku yi rikici ba. ba. Na faɗa bakin kirin gajeren banza. Baki ya yi hori daraja. Ana sawo an bi a shafa a zan hori. Sawo ka shafa ka zan baki. Ga kudinka. Ba bai kamata yi saboda ka gani In kashe banza. Kanja kake. don Allah ba nan ba. Yi hakuri, na san fushinka. Yi hakuri. Daga yau mun sa kafa guda wando guda da kai. Talatun da kaka bugun gaba da ita sai kowa ya ji ta haihu gidana. Ni nan. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake. To ƙarya to je ka kwado a can. Karka damu. In an jima ka zo akwai magana. To zan aika ka ga Talatu. Ni dai ba ka sallamen ba ka ban da ribu. Ka wanda mutumin da an kai gidan zu. Ka je gidan zu mana ka gani. Wallahi kana zuwa keji za a saka. Ai me? Ya? A ringa kallon sa. Me marabansa da biri? Me marabansa kai? Kai za a aika wajen Talatu? Kaji na ce